Hey guys, Assalamu alaikum wa rahmatullah a Ramadan Mubarak. So wannan magani da kuke gani ana kiran shi da Alpha and Beta Artemether. So magani ne wanda ake amfani da shi wajen treatment na abin da ya shafi wato severe malaria hakan nan da kuma irin su cerebral malaria wanda yake kawo wato irin su convulsion wato seizure kenan. Malarian da yake sa yaro ya dinga rikicewa yana faɗa-faɗa yana maganganu shine cerebral malaria. Sannan kuma ana amfani da shi idan irin su chloroquine sun yi failing wato sun zama resistance, ana amfani da wannan magani. Shi dai wannan magani yana amfani ne wajen destroying ɗin wato protein ɗin da ita wannan falciparum ɗin take sassaƙawa wanda take yin surviving. So shi wannan maganin yana destroying ɗin shi, sai ya zama maganin ya kashe ƙwayan cutar sannan ya yi clearing ɗin wannan falciparum ɗin duka. Shi wannan magani is a semi-synthetic magani ne wato wanda aka yi deriving ɗin shi daga artemisinin. So in nace semi-synthetic ina maganan cewa daga asalin ganyen wato natural product na shi wannan artemisinin ɗin aka je aka yi extracting ɗin shi sannan aka shiga laboratory sai aka ɗan yi slightly aka ɗan canja wasu chemical a cikin wannan maganin yanda zai zamana maganin ya zama very very strong. So wannan magani ana amfani da shi sannan kuma ana iya bayar da shi injection ma yara da kuma manya, amma zallan IM ake bayarwa, sai dai ana auna shi ne daga abin da ya fara 2.5 milligram to 3 milligram per kg. So ana gwada shi ne, ana ba da injection ɗin ne I mean based on wato gwajin da ake yi na kg daga 2.5 milligram zuwa 3.5 milligram per kg. Sannan kuma wannan magani ba a bayarwa ma macen da take da ciki, more especially a irin first trimester, saboda yana da matsala sosai, sai dai in ya kasance life threatening ne, so wannan bayan da aka iya shi ake kira da benefit at